Assalamu alaikum masu biyar fina-finanmu. Gara ka zo ka daidai fuskanta kana munki no kai mama like cikin masana'antar kai ne wanda mai suna Aisha Dabo. Wannan shi ne fim ɗin da na farko da ta fara yi a cikin masana'antar kai ne. Lafiya take amfanuwa, da lafiya ake more rayuwa. A rayuwa so na kau da damuwa akan rasa rayuwa. Soyayya ce da ba a yin kwatance, in ka yi dace hankalinka kwance. Idan ta ɓaci sai ta sa a zauce, mafita ce addu'a a takaice da ke na dace. Kuna zaune ne? Tun shi ne ba ka jin daɗi. Da kusan kwana hudu da tara shi ne ka ɗaga waya sai ka kira likita. Roll ku shigo, ku je ku shigo. Roll. Daga nan daki, gudun daki Yana gaba ba? Roll. Okay, set. Action.